Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a dai wannan yammaci yanzu haka Iran ta fara kai wasu mugayen hare-hare a Tel Aviv, wato Tel Aviv Port. Port na wato madatsar ruwa na Tel Aviv, wanda yana daga cikin wurare masu rike da tattalin arziki mai ƙarfi na ƙasar ta Isra'ila. Wurare ne da ake yin clearance ko kuma karɓar jirage na ruwa, kamar terminal ne na karɓar wayanda ake parking ɗin kayayyaki da kuma jirage da kuma na'urorin da suke ɗauko kayayyaki. Abubuwa dai da yawa ne a wurin sosai da ya shafi harkar tattalin arziki, wanda ta yi amfani da wani bom. Kun kalla bidiyon sosai yan uwa za ku ga ba a ga sanda bom ɗin ya sauka ba, saboda saurinsa kawai sai dai a ga fashewarsa. Ba a ga zuwan bom ɗin ba, ma'ana kawai sai dai ka ga masifu duk irin idonka ka duba a gani, za ka ga duk ƙarfin idonka da wahala ka ga saukar bom ɗin. Da a ce dare ne sosai to wataƙila za a ɗan hanga hasken wutar, ko da na ɗin ma ba lallai ya zama hakan ba, amma duba ku ga yanayin saurinsa, saboda iya da saurin sauti ne shi, yasa ido ma ba zai iya ganin lokacin da yake sauka ba. Ido ba zai iya ganin saukarsa a ƙasa ba, yasa kuke ganin kawai sai dai fashewa kuka gani, amma ba ku ga saukar bom ɗin ba, missiles ɗin ba. Kuma sauka yi, zuwa yayi sauka a wurin, saboda azabar saurinsa. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Nan wani jirgi ne shi ma a Strait of Hormuz ya nemi tsallakawa na dole saboda matsayin lamba da suke ciki, a samu a kai mai waje, amma dai abu ya ƙi yiwuwa. Dole dai haka aka ce bari a leƙa a gani. To ana leƙawa dai Iran ta turo drone, shi nan ya fasa wannan tanka ta mai. Jirgi ne wanda kowane lokaci suka nemi gwadawa, in sun gwada kuma fasawa take yi. Wato Hormuz da yana nan a datsadam, kuma Rasha kasuwanci ya buɗe, India kasuwanci ya buɗe, China kasuwanci ya buɗe, mai kawai ake ɗiba.